ana fama da hawan jini sosai musamman a cikin manyan mutane bi ma'ana iyayenmu. So da wuya ka tara mutum 5 baka samu 3, 4 masu fama da matsalar hawan jini ba. So hawan jini ciwo ne da yake buƙatar a dinga kula da shi, a dinga monitoring blood pressure na mutum. Ko da ko a ce mutum yana kan magani, a asibiti akwai lokacin da za a dinga ɗiba mishi a ce ya dinga zuwa lokaci kaza ana dubawa a ga shinya. Iyayenmu da dama wasu ba su da lokacin dinga zuwa asibiti a duba mu. Wasu za su ce kawai zuwa ne don a auna ba sai sun je ba su jin komai da ya oke. So hawan jini ba nuna ma alamu zai yi cewa gani na zo ba, da ya tashi hawa zai yi. Sa'annan yana da matuƙar muhimmanci ko da a ce mutum yana kan magani a dinga auna jinin shi akai-akai domin a san ina yake. So shawara a nan ita ce, idan kana da mama ko baba ko wani uncle ko wani dai naka da yake fama da hawan jini, in kai kana da means ko kuma in ce kana da kuɗin da za ka iya siya mishi abin awon hawan jini, akwai digital fix waɗanda ba dole sai wanda yake aikin lafiya ne zai iya ɗauka ba, waɗanda mutum ma a gida za a nuna mishi yadda zai daddanna ya sa sai ya ɗauka mishi bipin shi. To idan da hali sai a taimaka a sai ma iyaye digital fix ɗin nan ko kuma 'yan uwa ko ma dai waye yake fama da shi, in ka ji za ka iya sai ka taimaka ka sai mishi digital fix ɗin, sai a nuna mishi yadda zai dinga amfani da shi, yadda za su dinga monitoring bipin su. Sai a gaya musu idan kuka ga ya kai kaza zuwa kaza to sai ku shirya asibiti, idan kuka ga ya kai kaza zuwa kaza lafiya lau, duk sai a nuna musu waɗannan abubuwan. Allah ya sa mu dace.